Inshallah, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali tahir. Inshallah, me wa mu ƴan uwa da yawa suna da labarin shekaran jiya Asabat an kai hari gelle su. Dama mun sami labari na cewa wasu mutanen sun yi planning, sun shirya cewa za su je gelle su, za su zuba makamai. Sai su zo sai su ce sun kama makamai, wanda da shi ne aka kashe Albani wancan Asabar din. Saboda haka shi a ci suka kashe shi. To daga nan kuma sai su kashe. To ni da naji wannan maganin har ma dariya ya bani, nace ai ko zai zama katon wauta. Wannan ba karaman wauta bane, duk da yake ainihin ku za ku tona ma kanku asiri ne. Ku nuna cewa ku ne kuka yi kisan ka. Domin muƙaddara ma koda da gaske ne kaga makami ya kai zaka ta tabbatar cewa da wannan ne akai kisa. Ba za a yi kuma mai yasa kuma gelle su don wauta. A rasa inda za a ga makaman sai a wai a gelle su. Za su sai su danganta shi da. To shikenan dai ni ban dauka nan dauka wani kila a same wani mai hankali a cikin su ya ce wannan gurguwar dabara ce. Kawai kwatsam sai gashi sun zo ran Asabar. Domin inda masu rashin gurguwar dabara na su ta cika wa wancan Asabar kun kisan kai a wajen gaskiya. Kuma wannan Asabar din an ganku a gelle su, me wa kuka zo kashewa kenan? Ai kowa ba ma sai an baka bayani ba, tunda ka san wa daga ganin su a gelle su ka san sun zo kashewa ne. To shikenan dai suka kwana a nan. Dama muna da mutanen boye, amma sai muka ce to a nuna musu kuma na bayyana, tun ba su ga na boyen ba. Sai suka ga mutane na duk inda suka yi ana biye da su. To kuma dai haka nan Allah ya sa musu razani, suka wasu suka tashi tun cikin daren da safe, kuma sai suka yada cewa wai sun zo ne kare malam. Wai yansa suna da intelligence, wai suna da labarin cewa yansa da fiya za su kawo mashi hari ne, shi yasa suka zo kare shi. To sai kuma suka tafi abinsu. Cewto inda gaske ne ba sai ku ci gaba da zama ba, kuma duk inda za mu yi ku yi ta bin mu, don su ku yi ta kare mu daga salafiya. To sai kuma suka shirya cewa to ranar Litini yau kenan, in an taso na Hajjar Balaga to akan hanya za su bude wuta. Sai su ce yau dama sun yada cewa sun je kare malam akan yan salafiya za su kai kayari. To yanzu ga yan salafiyan sun kai kayari, ban san ko suna nan a hanya suna jira ba. Sun dai ce za su yi Litini, in ba su yi baki ko wata rana, in an tashi karatu daga Husainiya ko in za a zo Husainiya za su bude wuta. To wani fakam da mukan ji shiri, ba mu cika damuwa da mu gaya muku ba, saboda mini wani lokaci iyakan shi shirin ne kawai, ba akan bai kan zama sun zartar ba, iyakan ta shirin ne kawai. So ba mu fatan a yi magana. Allah misali mana da labarin sun shirya cewa za su auka ma maulidin nan da aka yi na bara. Sai suka sawwala cewa su fara auka ma maulidin Kano ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ran 17 kuma su auka ma na Zaria. To tun a na batun na Kano aka sami sabani a tsakankanin su da su yan security din da su yan siyasa din, ko suka ce su ba su yarda ba. To shikenan sai kwarenye. So ban ma faɗa ba, ba mu ce komai ba, saboda shi wannan iyakanta ya rage a plan bai je ga aikatawa. Saboda haka wannan ma da suka ce za su zo su zama makamai a gelle su, da ba duk mun gan su ba za mu faɗa ba, duk ba magana ba ne. To amma sai suka yi yunƙurin yi, shi yasa kuma muke ga mu to mai wa yanzu ko shi ma za su tsaya a bakin hanya, don sun sha yin attempt in za a zo Husainiya su yi harbi, sun sha yin attempt. Kuma muka wuce kuma ba mu faɗa ko a wasu wani usbu lawada wata ranar Juma'a su lalle sun aje masu harbi. Kuma mun zo ko maganan ma ba mu yi ba, su riga sun san mun san da masu harbi.
to wannan da ake abin ya ba mu mamaki gurgu wanda baran ta su ta cika su wautan ta cika tsanani muqaddara sai da sun yi wannan wauta din da sun tona kuma kansu asiri ba kadan ba kuma da sun san wanda suka taba ba irin wanda su taba su ji shiru bane mun san su suka kashi Albani amma mun san mutanen su suna jin tsoron su fada amma ba za mu ibada ba sai mu fito musu da komai da komai ba za a ce sai mu ce da wane da wane da suka yi don mu ne za mu iya fada amma su sun sani amma ba su iya fada ba suna jin tsoro mu kuma mu jin tsoron kowa to wannan wauta har ina idan da a ce mu masu kisan kai ne har ma da zaka ce banda wuta ka ce ka jingina ma mazhaban addini kisan kai ai sai dai ka ce wane ne yake kisa ko kile suka shi zaka zabi su ce gelle su don a ce wane ne yake kisan ki to inda mu masu kisan kai ne masu kashe wani da mun kashe wanda suka bude mana wuta rana tsaka amma akan gan mu har muna hannu da su wanda suka bada umarni suka bude wuta a kanmu rana tsaka mun san su sun san mun sani amma an mukan ga su mai kwanu mu gaisa amma iyakan sanin mu Albani har suka kashe shi bai taba kashe kazan mu ba ko ya fasa kwan mu ko kuna Albani ya taba kashe mana kaza to ga masu wanda suka bude mana wuta rana tsaka mun san su ba muka kashe a cikin su to ballantana kuma ko su magidantan su na waje America da Isra'ila duk kirkiro kungiyoyin ta'addanci da suke yi suna cewa kungiyanka da kungiyanka na musulmi ba su iya kirkiro shi kungiyan Shi'a na ta'addanci bai yi musu ba sun iya kirkiro na ama ne saboda su ama karazu ba suke ba su da shugaba kowa shugaban kansa ne zuko Shi'a hatta kamari mutum ba za ka iya ba sai da izinin mujtahidi mujtahidi yana nufin ayatullah Shi'a ba yana daukan abin da ransa ya gada bane komai zai yi dole ya zama bisa ka'ida saboda ka horo wanda za a ji zafi ittifakan ka tambaya ba a yi sai da izinin mujtahidi ballanta na kisa horo wanda za a ji zafi ko da duka ne ba mutum ba zai ba sai da izinin mujtahidi wannan a duk duniyar shi a kai ba sabani ba ra'ayi na biyu sannan yaki ibtida'a a je a samu ƴan mutane a yake su a ci da su da unwani ana yakan su shiga musulunci ba ba wanda ke da izinin ba da wannan sai Imam Mahdi in ya bayyana wannan ittifakan dukkan je duniyar shi a gaba ɗaya kowa ne duk wanda ya karanta shi abinda zai ga maka kenan saboda haka bayan zaka ji wani ya je da su da unwanin jihadi ya je ya kai hari in dai shi ne ba taba ji ba don haka ma su masu kirkiro kungiyoyin ta'adda su jingina mu musulmi America da Israel ba su taba kirkiro kungiyoyin Shi'a ba suka kai wani hari na ama suka yi don haka ma sunan suka zance sunna kaza ba su taba cewa na Shi'a ba saboda sun san ba wanda zai yadda saboda shi bayan da za a shi iya je kai mu wani hari domin shi ya san cewa inda yaki ne da unwanin yaki ne sai inda Imam Mahdi ne ya bayyana amma da unwanin kariya shine ya zama wajibi in an kai maka hari ka kare kanka wannan kuwa amma ba da unwanin kai ka kai hari da nufin jihadi ba zai yi ba sai Imam Mahdi ya bayyana saboda haka wannan zai zama wata hukunku ku zo ku bayan kun yi ta'addancin ku ku zo ku ce kuma za ku jingina ma wani wannan shi ake ce ma bauta ne ومن يقترب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا bayan ku kuka yi wannan aika kuma kuna neman wanda ku kalama wani kuma ku rasa wanda za ku kalama sai wanda ba yadda za a yi ku kalama shi wani yadda duk duniya duk ko an kana zaune nan kaji an ce wasu Shi'a a Kashmir sun kai hari wurin ka san ƙarya ne ka san ƙaddun ba zai yi ba ba dai Shi'a to ala halin wannan wayannan wawaye wanda na kira su bunch of idiots
lalle gautan su ta cika yawa dama kullun gautan da yake nan ba su da yake ba su da wani tunani illa suna da bindiga za su harbi shikenan kuma za su harbi ne sun dauka bindigan shine komi to bindiga ba ita ce komi ba ita take yin komi ba amma ita kuke da to muna da abin da yafi bindiga muwa da wannan muke ta mara tun kaho da Allah ta'ala ne da addinin sahihi wanda ya aiko annabi da shi da aimatul masumin wanda su muke bi in mutun ya isa ya fito da wata gaskiyar ba wannan ba don ita gaskiya kwara daya ce alhamdulillah mun gode ma Allah da ya sa ya kasance tana tare da mu muna tare da ita insha Allah wala wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin gane da mu abin da muke karanta ka shirye da mu da shirye da yake ciki ka ba mu ikon aikata rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antar rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.